Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu sallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Sayyid Yusuf Hari wanda aka fi sani da SY Hari. Ine wa daukacin musulmin duniya barka da sallah, musamman jihar Kano da 'yan uwa da abokan arziki. Allah Ubangiji ya hora abin da za a yi layya, Allah Ubangiji ya dafa mana, Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah Ubangiji ya ba mu yanda za mu yi. Akwai hali na kunci da damuwa da ake ciki, Allah Ubangiji ya yi mana. A ciki ina mai riskar da mahaifana, Allah Ubangiji ya taimake su ya ƙara musu lafiya, da 'yan uwana da abokan arziki da babban malamina shi ma ina sanya shi da masoyana gabaki ɗaya. Nema kowa fatan barka da sallah, a sha bikin sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Sallah ba zubar kwalla, alhamdulillahi mun gode da Allah ya kai mu sallah.